Ma'abuta kallonmu da sauraronmu barkanku da zuwa a daidai wannan lokaci inda ni abokin ku zance insha Allahu nake mai jaddada muku cewa wannan tashar na buɗe wannan kawa ne saboda ku saboda duk wani wanda wani abu ya dame mai kai cikin iya husaha da Allah ya bani kenan insha Allahu babu wani harkan ɓoye-ɓoye kuma ban buƙatan komai ga mutum in dai a wannan kawace zan baka amsa duk tambayar da zaka yi mai insha Allah. Amma kuma a bar mantawa kamar kullum ina ƙara jaddadawa cewa abin da ya shahi downloading kama sabke wasu softwares ba aiki na bane ba. Ni aiki na su softwares kin yadda kuke neman su ku je ku nemo ko ku kira mai installing ko kuma in ma downloading ne in menene a haka ni ma nake wannan wahalar zuwa in nemo su in kuma na saye ne zan sa kuɗi in sayo a online a bisa internet kenan zancen a tambaye ni misali akwai tambayoyin da ma ban ma ba da amsa su ne misali zancen a tambaye ni ya za a riƙe downloading kin kaza ya za a samu kaza samar da wannan abubuwan ba aiki na bane ba amma in akwai su a gare ku to yanda ake sarrafa su a yi aiki da su wannan shine aiki na insha Allah. Haka kenan akwai wani shi ma da yayi wata tambaya da yana buƙatan ya san kamar yanda ake sarrafa jita wannan wanda muke bugawa da a keyboard a piano zaka ji kawai kamar jita ce ta waje ya ne ake yi a sarrafa wannan jita na ce mishi to insha Allahu babu damuwa in dai na samu dama lokaci ne yake min kalilan saboda yana yin ayyuka hada jitan ba wani matsala bane ba wannan jitan a Purity ne ake hada ta ba akwai ta bane ba a shi a'a ko kuma ba wani software bane daban ake downloading a saka a'a dama akwai ta nan a Purity cike insha Allah kenan zamu shiga gadan kada a manta a yi subscribe kuma a danna ƙararrawa saboda samun wasu ayyukan mu a kai tsaye in mun saki insha Allah kenan in muka zo misali a Purity Purity gashi ya bude ina ganin a wajen kowa a haka yake bude a Purity ko haka Purity ya bude kenan sai mu zo a preset ba tare bata lokaci ba a gurguje a inda ake samun wannan a cikin bus za a shiga bus nan in muka shiga cikin bus kala biyu ke da kwai masu kyau kala biyu za a samu masu daɗi in muka shiga cikin bus kenan tun da kuka san page ne duk da wanda ya san Purity ya san yadda yake aiki in aka shiga cikin bus sai mu zo cikin layin ga yanan e-bus sai mu ɗauki lambar 7 in muka ɗauki lambar 7 bari mu ga annan audio input na san matsalan shi audio input ya haƙuri da Allah ya haƙuri ya ba to kenan in mun ka ɗauki lambar 7 sai ku biyo ni sau da ƙafa sai mu zo nan in kuka diba nan ga sunan kun gana a mixing yake zuwa sai mu maida shi a preset saboda mu gabas in mun ka gabas sai mu zo mu ɗauki lambar 7 in mun ka ɗauki lambar 7 sai mu zo a edit akwai wani wuri ga yanan da aka rubuta edit ga yanan sai mu taɓa edit in mun ka taɓa edit sai mu zo a nan wanga wurin konan duka guda ne da yake abubuwa ne an yi su ne don saboda a ƙara ma abin da aka zaɓa can wani abu kenan sai mu zo nan kawai abin da za mu ɗauka delay ne ga yana delay gashi da mun ɗauka komi ba a taɓa kana buga za ka ji kawai ta zama irinta soundcut yana nan gabanin matsala ne saboda bari mu gani in ya saki lalle dai iya bakin abin da za ka yi kenan kawai za ka ji ka samu wannan jita ita ce soundcard ce take bani matsala saboda ina nan ga recording kin screen kina ya fara wannan abun zai bata lokaci lalle yana ganin insha Allah na san da zai liƙe na san da zai liƙe tun da ya fara nuna zai liƙe wannan abu wani abu ne wanda yana iya zuwa a kowane lokaci in dai sona ne babu wani tabbas ke gare shi kenan
ok don ka kenan kun ga a nan za a same ta. Zai ba mu dama ba zai ba mu dama ba zai ba ni dama in yi yadda nake bukata in yi ba insha Allah. Kenan da ita wannan insha Allah kun gane ta. Wannan ita lambar bakwai. In muka zo a lambar bakwai, in muka zo a bas muka ɗauki lambar bakwai sai mu zo nan a edit sai mu zo mu ƙara mata ko sama ko ƙasa sai mu ƙara mata delay. So guda ake ƙara sai mu ƙara mata delay. Kana buga kawai za ka ji ta zama canji ta. Kenan da ita da lambar goma ne. Lambar goma ga ta nan. Ita ma haka nan za a mata sai a zo a nan. Sai a ƙara mata delay. Shi ma da kun buga za ku ji kawai ta ba ku waccan jitar dai da kuke bukata. Ina fatan cewa kun gamsu da wannan bidiyon insha Allahu. Kenan kuma sai a yi haƙuri da yanayin kwamfuta da take ɗan tsaya wasu lokuta. Insha Allahu babu damuwa sai dai wani lokacin Allah ya sake sada mu.